kauce. Malam na zo ma ga in za ka yi wa'azin ka zai saka mu a ciki. Kana da ranka. Anan za ka da. Duk da cewa na san kana son mai da abinci kuma nake sa. Wannan ba shi zai baka dama ka ci mutunci. Alhaji Babu, alami da lazon ɗin ne na ga yana shige mana gaba ba. Zan aika da sako za su gane lallai da